Masuk kalungmu, para kadar haka. Kwanang baya, ang kamala kasar wasangin muzajiki na mutum-tumi inji. Masuk sifar da Adam ta dunia ta shekara rutubu biyu da sharing da shida a birnin Beijing. Fata mulkin kasar Sin. Inda aka baje kolin fasahohin mutum-tumi inji da kuma nazarin yadda ake amfani da mutum-tumi inji a fannoni daban-daban. Wannan gasar ta kwanaki biyar ta tattara ƙungiyoyi sama da 600 da ke kunshe da mutum-mutumin inji sama da 2000 daga ƙasashe da yankuna 16 don fafatawa a wasanni 51. Gasar ta nuna yadda aka ci gaba da inganta fasahohin mutum-mutumin inji tare da janyo hankulan al'umma kan yadda za a yi amfani da mutum-mutumin inji cikin sana'o'i daban-daban a nan gaba. Baya ga gasa ta wasanni, kamar wasan ƙwallon kafa da wasan guje-guje da zale-zale. Gasar ta kuma hada da wasanni 21 masu nasaba da harkokin yau da kullum, kamar ayyukan masana'antu da ayyukan sufuri da bada hidimomi a gida da dai sauransu.